Nuru on the mix. Najeriya mu tashi mu farka, musamman yankin arewa. Tuntuni mun daɗe a bakin kura. Haka ne. Me ya rage yanzu sai dai saura. Haka ne. In haka ne 'yan uwana 'yan Najeriya mu haɗe kai mu nemi hanyar tsira don gaba. Tuntuni mun daɗe a bakin kura. Haka ne. Me ya rage a yanzu sai dai saura. Haka ne. In haka ne 'yan uwana 'yan Najeriya mu haɗe kai mu nemi hanyar tsira don gaba. Wayyo arewa, Allah sarki arewa. Tuntuni mun daɗe a koma ko yaushe zuciyoyinmu a sanya ba alamar ƙarfi. Haka ne. Mun yi rashin abokanai wasu dangin su ma gaba ɗaya aka hallaka ta hanyar kaifi. Haka ne. An gaishe mu raƙumai wasu turki ake kafa masa da murmure da ragar kifi. Haka ne. Ba yara ba babu tsofi kowai gamo da su dole sun duma a komai ba za su bar shi ba. Da gaggan manyan mayaudara dole talaka yayi ta faman kara. Haka ne. Ba tausayi a ransu zalunci sun kasa gaba kuma ba sa da zuciyar yin gyara. Haka ne. Duk da halin da mun ka fada mai san mana sane tun kan yi mu ya riga ya tsara. Haka ne. Ya san masu yi da masu sakawa a yi wa bayansa to annati kusan duka ba za ya bar ku ba. Tuntuni mun daɗe a bakin wura arewa. Me ya rage a yanzu sai dai saura arewa. In haka ne 'yan uwana 'yan Najeriya mu haɗe kai mu nemi hanyar tsira. Na yi ta doka yadda zan naga na kawo ci gaba wa masoyan da ke biyar sawuna. Haka ne. Hanyar faɗakar da su gwara mu tashi mu bazo inci ya fiye wa neman suna. Haka ne. Mulki matsayi da tsarin karfi na dukiya kar su saka mu mai asarar kwana. Haka ne. Duk karshen sakan guda baya kara mai duwa mai kokar mu yau dakika ba ta jira mu ba. Wayyo ni arewa yankina ya zamo ya kwata safarar mutum ya ragon layya. Haka ne. So ka ga yadda cinikin al'umma ya zama kamar na bisashe arewa babun buya. Haka ne. Ko yaushe a makarantu satar ɗaliban mu ake yi kawai kamar wasu kaya. Haka ne. Ɗan Najeriya mu tashi mu farka arewa manyan nan namu ba fadan mu suka je Abuja ba. Wayyo arewa, Allah sarki arewa. In haka ne 'yan uwana 'yan Najeriya mu haɗe kai mu nemi hanyar tsira don gaba. Tuntuni mun daɗe a bakin kura. Haka ne. Me ya rage a yanzu sai dai saura. Haka ne. In haka ne 'yan uwana 'yan Najeriya mu haɗe kai mu nemi hanyar tsira don gaba. Tuntuni mun daɗe a bakin kura. Haka ne. Me ya rage yanzu sai dai